Atiku jagoran talakawa, Najeriya shi zai mana gyara. Ƙungiyar Atiku My President Support Organization AMSO na yi wa ɗaukacin 'yan Najeriya fatan alheri tare da yi wa Najeriya fatan samun dace da Baba Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa domin maslahar ɗaukacin 'yan Najeriya. Zalika ƙungiyar AMSO na yi wa ɗaukacin magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar albishirin cewa ta lashe takwabin za ta zame musu ji da gani ta hanyar kawo musu da sahihan bayanai da suka shafi kyawawan manufofin Alhaji Atiku Abubakar da siyasarsa da kuma kyakkyawan fatansa da kafatanin 'yan Najeriya. Mun tsara shirye-shiryen talabijin da na rediyo da wasannin kwaikwayo da na barkwanci da labarai da rahotanni da hirarraki da za su rika isar da sakonnin kyawawan manufofin Atiku Abubakar da al'umman Najeriya. Shirye-shiryen da za mu rika kawo muku su cikin harsunan Turanci, Hausa da Fulatanci sun kunshi shirin da suka ce game da Atiku Abubakar. Akwai shirin wasan kwaikwayo da na barkwanci kan kyawawan manufofin Alhaji Atiku Abubakar, sai shirin Atiku Job Provider. Akwai kuma shirin hangen hadarin nesa da shirin Atiku rigakafin yunwa da shirin jiki magayi da kuma shirin da na sani. Sauran shirye-shiryen namu sun hada da labaran AMSO da zai rika zuwa muku cikin harsunan Turanci, Hausa da Fulatanci. Akwai kuma hirarraki tare da tattaunawa ta musamman da masana harkokin siyasa domin fayyace wa 'yan Najeriya al'amuran gaskiya kan madugunmu Alhaji Atiku Abubakar. Sai ku kasance da mu ta hanyar kafafen intanet da na sada zumunta domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu a ko'ina kuke a faɗin duniya. Ku je tashar mu ta YouTube a Atiku My President Support Organization ku yi subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma za ku iya biyo mu ta shafukanmu na Facebook da na Twitter da na Instagram ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na intanet a atikumypresident.org domin ƙarin bayani. Atiku Abubakar alheri ne ga ɗaukacin 'yan Najeriya. Jagoran talakawa, Najeriya shi zai mana gyara. Mu addu'ar da muke talaka